ni wallahi abubuwan da suke faruwa ko wani lokacin hankali na har tashi yake. Safina ai idan kina bi abubuwan da suke faruwa yanzu hankalinki ya ta tashi kenan. Manta zaki da duk abin da bai zama lalle ba. Wallahi ya Fatsima. Ni har ma duniyar ta fita min akai. Gobe ka ji can an yi abu, jibi ka ji can an yi abu, wallahi ne komai yanzu ya fita min akai. A'a Safina. Bar ma ki bari kar duniyar nan ta fita akan ki dan sai mun ga dan gatan baba. Ni wallahi ban gane me yake nufi ba. Insha Allah za ki gane. Ke dai kawai mu ci gaba da hira. Ai ni ba wani hiran da zan yi dan yanzu ma ina gama wannan wanke zuwa zan in je in kwanta in yi bacci dan kwanan duk kasala nake yi. Yawwa an zo gurin. Kun sani shi baya gogowa. Darasi na rayu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. San da dawowa. Ya kamata mu ringa tunani komai ya faru ai kaddara ce babu mai sallake kaddararsa komai akwai sanadi komai akwai wa'adi. Yau fa masha Allah. Domin fitan da nayi yau nayi ta ne a cikin sa'a. Shi yasa ma nace bari in biya kasuwa na ce muku zannuwa. Kuma ku ji damshin da aka samu yau. Wani gida ga naki. Masha Allah gaskiya wannan zanin yayi kyau. Allah ya ƙara buɗe. Masha Allah. Saboda haka yanzu sai ki faɗi kalan ɗinkin da kike so. Duk ɗinkin da ake na zamani yau aje a yi shi. Kuma sai a faɗa min nawa ne kuɗin ɗinkin domin in cire in biya. Kai na gode Allah ya ƙara buɗe. Amin ya Allah. To, Amarya Safina. Kun san komai na faruwa. Wow, masha Allah kai zanin yayi kyau. Kai Allah ya taimaka, Allah ya rufe asiri. Amin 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 amin. Allah ya kara ku. Amin amin. Wannan zanen kuma fa? Wallahi wannan na hajiyata ne. Hajiyarka kuma wace hajiyarka? Hajiyata. Wato mana ina nufin mahaifiyata kenan. Nace ita ma ya kamata ce ta ji wannan damshin da nake na samu. To, yanzu tunda naga tana kusa da mu, bari in samu in mika mata. Abincin sai a gauraya shi. Bari in kai mata in dawo ko? Nace. Na'am, kika ce. Idan ka ce, sai ka raba mana kwana. Ban gane me kike nufi ba. Mana, tun da ka saya mana zani iri ɗaya, ai sai ka raba mana kwana. Safina? Mahaifiyar tawa? Ai ka ji me nace, ko kana so sai na maimaita ma ne. Ke Safina, subhanallahi. Kun sani shi ba. Darasi na rayuwa, kun san komai na faruwa. Darasin rayuwa. To malam, ka dai je da muka yi. Yanzu kai matarka ta gaya wa mahaifiyarka irin wannan kalamen har ka zo neman waje na neman fatawa? Rayuwa ce. Rayuwa ce. Ashe kai baho ne, wawa da ƙiƙi mara hankali? Akan mahaifiyarka ai sai inda ƙarfin kai ƙare ai. Komai ya faru ai kaddara ce. Babu mai tsallake kaddararsa.
gaskiya ka bani mamaki. Wani fatawa zan baka? Matarka ta jefi mahaifiyarka da irin wannan? Darasi na rayuwa, kun san komai na faruwa. Mahaifiyarka? Ai iyaye sun wuce haka. A kodayaushe ya kamata ka kare mutuncin iyayenka, musamman ma uwa, mahaifiya. Darasin rayuwa. Duk matan da za ta raina mahaifiyarka, in dai kai dan halal ne, to ba sai ka je gun wani malami neman fatawa ba. To wani fatawa ma za ka nema? Ni dai abin da zan gaya maka, kada ka yadda ka yi wasa da mahaifiyarka ko iyayenka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa dangane da iyaye, uwa ko uba, Allah ya ce ihsanan, kyautata musu, kyautata wanda ya ansa sunansa, wa bil walidayya ihsanan. Allah ya ce kyautata musu. Insha Allah malam ba za a yi wasa ba in Allah ya yarda. Alhamdulillah, Allah ya maka albarka. Amin amin. To malam ni kan zan wuce. Masha Allah, sai an ji madalla. Darasi na rayuwa, kun san komai na faruwa. Darasin rayuwa. Wa in kuntum fi raizin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wa shuhada'ahum min dunillahi in kuntum sadiqin. Darasi na rayuwa, kun san komai na faruwa. Darasin rayuwa. Amma wannan ya ban mamaki akan mahaifiyansa. Allah shiryar da shi.